Baba Shatima magaji barka da sallah kwarai. Baba Shatima magaji barka da sallah kwarai. To bismillahi jalla ya ramani. Kwarai. Na goda Allahu jalla tunda ya bani. Kwarai. Yaban basira kara ta tunani. Kwarai. Na rera waka ga jarumin garinmu kwarai. Baba Shatima magaji barka da sallah kwarai. Allahumma salli ala rasulillahi. Kwarai. Daga Amina daga Abdullahi. Kwarai. Wa alihi kullu ala ashabi. Kwarai. Albarkatun su rabbi samu da kai kwarai. Baba Shatima magaji barka da sallah kwarai. Garin Larabawa ga sallama garin mu. Kwarai. Mu hara da kai don ci gaban kasar mu. Kwarai. Zo ku gode wa adali na garin mu. Kwarai. Dinga du'a'i tallaka ne da jima barai. Baba Shatima magaji barka da sallah kwarai. Sarki Kai na abincin da kuke raba to. Kwarai. Zo a tsara kan kasar mu babu kamar ka. Kwarai. Kuma da akwai mamu kami da barka. Dan kayi ya biki da hankali da basira barai. Baba Shatima magaji barka da sallah kwarai. Alhaji magaji shatiman jama'are. Kwarai. Galadi maudubo shatiman jama'are. Kwarai. Mai san talakawa magaji jalla ya kare. Kwarai. Alasa ga kairi duniya da kiyama barai. Baba Shatima magaji barka da sallah kwarai. Allahu sarki gare ka zan yi du'a'i. Kwarai. Allah ka sa kai ruka ka kare bala'i. Kwarai. Mai sama sa arziki ka kare da fa'i. Kwarai. Kasar urubanmu da karkaranmu gaba ɗaya kwarai. Baba Shatima magaji barka da sallah kwarai. Baba magaji baban ka jalla jikansa. Kwarai. Ya sa dukanin kai ruka cikin kabarinsa. Kwarai. Ya sa shi a aljanna don ta zamba gidansa. Kwarai. Mun yi du'a'i rabi amsa du'a'in kwarai. Baba Shatima magaji barka da sallah kwarai. Baba Shatima ga abanan a gabanka. Kwarai. Alkawari ne sallah zan maka waka. Kwarai. Gani da wakar ka alkawar da na ɗauka. Kwarai. Da barka da sallah gare ka bawan Allah kwarai. Baba Shatima magaji barka da sallah kwarai. Mai kaunar jama'a ɗan kwarai na kwarai ne. Kwarai. Mu ƙara yin ma Shatima adali ne. Kwarai. Mai hakuri da yawa ubanmu jarumi ne. Kwarai. Mun goda Allah tabara tun da yawa mu kwarai. Baba Shatima magaji barka da sallah kwarai. Galadi maudubo ya yi hawa na sarauta. Kwarai. Ga kuma dokinsa ya yi daidai da sarauta. Kwarai. Ga jama'a mun fito mazan mu da mata. Kwarai. Muna taya murna da walwala da nishadi kwarai. Baba Shatima magaji barka da sallah kwarai. Baban bashari a gara ta kanni da dutse. Kwarai. Dan Muhammadu mai tama fasa dutse. Kwarai. Mai haƙuri mun gashi yake dafa dutse. Kwarai. Ya sha romansa Allah ka ba mu rabon mu kwarai. Baba Shatima magaji barka da sallah kwarai. Dan asalin gida irin na sarauta. Kwarai. Jikan sarki Yusuf nan da ya kama tuta. Kwarai. A tsada barin da har jatan magabata. Kwarai. Gidan sarki Aluwa nan da ya hana yaki kwarai. Baba Shatima magaji barka da sallah kwarai. Jikan Haliru madaki a garinmu. Kwarai. Dan Muhammadu dan lawan na garinmu. Kwarai. Yanzu ba shi ne galadiman udubanmu. Kwarai. Uban Sulemanu rabi saka ga kairi kwarai. Baba Shatima magaji barka da sallah kwarai. Ga sarki Aminu ga nan Baba Shatima. Kwarai. Allah ya kare ku jalla kara karama. Kwarai. Allah sa ku ga kairi duniya na kiyama. Kwarai. Da ku da masoyanku ni abana yi du'a'i kwarai. Baba Shatima magaji barka da
iyaye shatima har 'ya'yanmu. Kwarai. Allah ka ga kairi duniya da kiyama farai. Baba Shatima magaji barka da sallah kwarai. A kullum shatima zai zo shi mu gaisa. Kwarai. Ran da ya zo shi duk za mu taru gidansa. Kwarai. Ya ba mu ya kara mun tabbata da halinsa. Kwarai. Hali na kwarai ne shatima ba shi da ruwa kwarai. Baba Shatima magaji barka da sallah kwarai. 'Yan makarantun ƙasar mu ya gaje su. Kwarai. Sun zo da bukatu shatima ya ba su. Kwarai. Shi dai manufarsa magaji karfa bar su. Kwarai. Banmu da kauye mun tabbatar fa da wannan kwarai. Baba Shatima magaji barka da sallah kwarai. Kulun kan kuka furkita shi ki furka. Kwarai. Kai kuma mai barci na ce ka tashi ka farka. Kwarai. Malam mai tafiya gani nan a gabanka. Har gada fasa taya mai baituka na shatima kwarai. Baba Shatima magaji barka da sallah kwarai. Alhaji tata shatima dan shatima. Kwarai. Alhaji lele babban gani ga shatima. Kwarai. Alhaji Ali Allah kara karama. Kwarai. Allah sa ku ga kairi duniya da kiyama kwarai. Baba Shatima magaji barka da sallah kwarai. Gani ga uwa ni shatima ka daga tuta. Kwarai. Ganin haji ya biba rabana ya jikanta. Kwarai. Ganin haji ya dunna musu fata. Kwarai. Gani ga amina matar da ba ta kasala kwarai. Baba Shatima magaji barka da sallah kwarai. Alhaji ya yaji dan amar na garinmu. Kwarai. Alhaji lele dan lawan na garinmu. Kwarai. Alhaji juji dan yane a garinmu. Kwarai. Alhaji bala dan masani a garinmu. Kwarai. Alhaji leleji sarkin yakin dubanmu. Kwarai. Alhaji yakule jarmane a garinmu. Kwarai. Alhaji bako magatakar da garinmu. Kwarai. Alhaji amatu roma ne a garinmu. Kwarai. Alhaji Ibrahim tafi da ne a garinmu. Kwarai. Alhaji Aliyu wali ne a garinmu. Kwarai. Alhaji Dallami turaki ne a garinmu. Kwarai. Alhaji Dalladi Dallatu ne a garinmu. Kwarai. Alhaji Yakubu Yarima ne a garinmu. Kwarai. Alhaji Musa S. Fulani garinmu. Kwarai. Ina daga cina ya bamu gaida ubanmu. Kwarai. Muhammad Kabiru Mara na zani garinmu. Kwarai. Ibrahim Umar Madaki ne a garinmu. Kwarai. Adamu Leleji Wabu ne na garinmu. Kwarai. Sarkin yamma Ciroma ne gudubanmu. Kwarai. Ado Hamza dan Maliki ne a garinmu. Kwarai. Muhammadu Balle Gwarbatu ne daga cinmu. Kwarai. Aminu